kin ga tsaya a nan mi magana. Gaskiya ba zan iya zara kuɗina naira 60,000 in sai abin da bai huce naira 20,000 ba. A kallon kowane saurayi ya zo da budurwarsa sai baza capacity suke. Haba baby, wanne capacity? Kina maganar capacity ana miki maganar kuɗaɗe. Haba, ni fa bari in gaya miki. Duk waɗannan da kike ganin suna zuwa da 'yan matansu wai wani baza capacity, wallahi baby ƙarya ne, auren nan bayan su za su yi ba. Dai ka ce. Ni fa ba zan iya kashe waɗannan kuɗaɗen ba, in fito miki a mutum. Idan auren nan fasawa za a yi, ki bi hanyar ki na bitawa. Ki kawo ni wannan gurin duk ga kasuwannin nan namu na 'yan gargajiya. Haba. Hawa bibiyar. Ba wani yarfi, maganar yarfi a nan babu. Kin ga zo mu tafi. Ni da ke babu haka a tsakaninmu, ki daina haka. Kina 'yar gidan Malam Dauda, ina ɗan gidan Malam Mudi?